Afuwa za ku gani shiru kwana biyu babu labari na haka ne. Sakamakon lambobi na sadarwa to an dakatar da su ne daga kan wasu haka. Shi ne yasa ban samu na buɗe ba. To ina so ne ɗan ɗebi lokaci ƙalilan sai in sake buɗe insha Allah. Sannan mai tambaya ke yi akan comment section zan ba shi amsa insha Allah. Idan zan yi bidiyo ne sai a yi bidiyo. Idan kuma ma dai ya ne idan mutum ya tambaye shi to za a samu amsa da za a bai wa mutum. Na gode sosai muna tare.